Bayan rashin lafiya, jaruma Maryam Yahya ta saki wasu zafafan bidiyoyinta. Ga dai bidiyon kamar haka, kada ku manta idan wannan shi ne farkon shigar ku wannan tasha ku danna alamar subscribe, idan kuma kun jima ku danna alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ga dai bidiyos ɗin kamar haka.